Ku saurara attentivement ku ji wani ƙarin haske da wannan bawan Allah ya zaka mu da shi akan wannan platform ta social media akan abin da ke faruwa a nan cikin Afrika, ƙasashenmu na Afrika, surtout nan Afrika del West, yankin Sahel. Ko kun san kasashen da suke daukar nauyin ta'addanci a Afirka akwai wani boyayyen sirri da duniya ba ta so mu yan Afirka mu sani, take wawantar da mu akan sa tsawon lokaci. Amma kafin in sanar da ku wannan sirri, bari in fara da baku misalai akan abubuwan da ke faruwa a waɗannan kasashe na Afirka. Mu fara da kasar Sudan. Tana da tarin arzikin ma'adanai irin su zinare, mai, tagulla, chromium da uranium. Amma a yau tana fuskantar matsalar yaƙi tsakanin ƙungiyoyin sojojinta da faɗace-faɗace tsakanin kabilu. Bayan wannan kuma sai me yake faruwa? Kamfanonin haɗaɗɗiyar daular larabawa ne wacce muka sani da UAE da na sauran wasu ƙasashen duniya suke ta kwashe zinare da raguwar ma'adanan wannan ƙasa. Ga jamhuriyar demokaradiyyar Congo, ƙasa mai tarin arzikin ma'adanai irin su cobalt, coltan, lithium, tin, zinare, lu'ulu'u da tagulla. Waɗannan ma'adanai fa da su ake samar da wayoyin hannun da muke amfani da su, batira, motoci, har jiragen sama da na'urar tauraron ɗan adam da makamantansu. Amma a yau wannan ƙasa tana fama da harin kungiyoyin 'yan tawaye, 'yan ta'addan bakin iyakar ƙasa, kasuwancin safarar makamai da makamantansu. Bayan wannan su kuma a wanne yanayi suke a yanzu? Kamfanonin fasaha ne na duniya irin su Apple, Samsung, Tesla, Sony, Dell da sauransu. Su suke ta kwashe waɗannan ma'adanai ba bisa ka'ida ba, suna kaiwa masana'antunsu domin samar da kayayyakin da suke kerawa. Burkina Faso ita kuma Allah ya azurta ta da tarin arzikin zinare, manganese, limestone, zinc da sauransu. A yau ita kuma tana fama da hare-haren kungiyoyin 'yan ta'adda da na masu jihadin addini da kuma farmakin juyin mulki da har yau ake ta faman kaiwa shugaban kasar su na yanzu, wato Kaftin Ibrahim Traore. Suwaye su kuma suke amfana da arzikin wannan kasa? Kasar Faransa ce da ta dabaibaye tsarin tattalin arzikin su, wanda yanzu Traore yake kawo karshen sa, da kuma kasar Rasha da ke ikirarin baiwa Burkina Faso kariya bisa tsarin yarjejeniyar tsaro. Ga kasar Mali, tana da tarin zinare, uranium, phosphate, iron ore, bauxite da sauransu. Ita kuma tana fama da hare-haren ta'addancin kungiyoyin 'yan tawayen Tuareg, yunkurin juyin mulki da sauransu. To su waye suke amfana? Ita kuma kungiyar sojojin hayar kasar Rasha ce, wato Wagner, da ke basu tsaro bisa yarjejeniyar da aka gina akan zinaren wannan kasa. Kasar Somalia, wannan kasa tana da hanyar sufurin ruwa mai girma da muhimmanci ga kasuwancin duniya. Tana da arzikin kifi, mai, uranium da kasar noma. A yau tana fama da matsalar ta'addancin kungiyoyi irin su Al-Shabaab, faɗan karfin iko tsakanin manyan kungiyoyi na kasar, fashi da makami na saman ruwa da rashin tsayayyen shugabanci mai tasiri. A yau suwaye suke amfana da arzikin wannan kasa? Kasar Larabawa ta Qatar da Turkiya. Ga Sudan ta Kudu, mai tarin arzikin mai, zinare, tagulla, tumba da sauransu. Amma a yau ita ma tana fama da yakin farar hula, faɗan kabilanci, faɗa tsakanin kungiyoyin masu iko domin haƙar mai, fatara, yunwa da talauci. Ita kuma kamfanonin waje irin kamfanin haƙar mai na kasar China, wato CNPC da sauransu ne suke cin kasuwarsu a wannan kasa, suna kwashe mata arzikin manta. Sai jamhuriyar Afirka ta tsakiya, wato Central African Republic. Wannan kasa ita kuma nata arzikin na ma'adanai ne irin su zinare, lu'ulu'u, uranium, tumba da sauransu. Ita ma kungiyoyin 'yan tawaye take fama da su, rikicin addini da kuma rashin gwamnati mai tasiri. Ina arzikin wannan kasa ita kuma yake tafiya? Sojojin haya ne na kasashen waje irin su Wagner Group na kasar Rasha suka shigo da ikirarin bata kariya, suke kwashe mata arziki ta hanyar yarjejeniyar tsaro. Sai kasar Mozambique, ga tarin arzikin iskar gas, titanium, rubies da sauransu. Amma tsawon lokaci tana fama da hare-haren kungiyoyin ta'addanci irin su ISIS, hare-haren saman ruwa, garkuwa da mutane da tashin ƙauyuka da makamantansu. Ita kuma suwaye suke amfana da nata arzikin? Kamfanonin kasashen waje irin su kamfanin iskar gas na kasar Faransa, wato Total da makamantansu, su ne suke ta birgima akan arzikin mai da iskar gas na wannan kasa. Magangaro kan kasar Libya, hamshakiyar kasa mai tarin arzikin mai, gas, manyan tashoshin jiragen ruwa, fadin kasa da hanyoyin hijira da mutanen kasashe ke bin su. Sai dai ita ma fa har yau fama take da fadace-fadace tsakanin kungiyoyin 'yan tawayen wannan kasa. Yakin farar hula, kasuwancin safarar mutane da muggan makamai. Kungiyar tsaron Turai ta NATO ita ce ta fara wargaza wannan kasa. Tun daga nan kuma kasashen haɗaɗɗiyar daular Larabawa ta UAE, Turkiya da makamantansa suke ta faman cin kasuwar arzikin wannan kasa. To mu dawo kan Najeriya mana. Tarin arzikin mai, iskar gas, zinare, limestone, zinc,
kasar noma da sauran dimbin ma'adanai da albarkatu. Sai dai ita ma tana ta fama da ta'addancin kungiyoyi irin su Boko Haram da ISWAP, garkuwa da mutane da tashin ƙauyuka, rikicin 'yan tawaye a yankin Niger Delta da na 'yan tawaran kungiyar IPOB da ke kudancin ƙasa, faɗan makiyaya da manoma, satar mai da makamantansu. To su waye suke amfana? Kamfanonin ƙasashen waje ne na haƙar ma'adanai da na samar da mai irin su Shell na Birtaniya da Netherlands, Chevron da ExxonMobil na ƙasar Amurka, Total na ƙasar Faransa da sauransu. To yanzu bayan waɗannan misalai ku me kuka gano? Na san ba lalle wasu sun gane ba. Tsawon lokaci duk ɗan Afirkan da ka tambaya dalilin faruwar waɗannan tashe-tashen hankula a Afirka kawai zai ce maka ne ai ba komai bane face talauci, rashin ilimi, rashin aikin yi da makamantansu. Tabbas waɗannan su ne sanadi, sai dai har yau mun kasa ankara da ɓangaren da aka bagarar da mu. Mu muna ɗauka waɗannan abubuwa kawai suna faruwa ne da kansu. Fatara, yunwa, rashin tsaro, rashin kyakkyawan tsarin ilimi, rashin kyakkyawan shugabanci da sauransu. Duka muna tunanin waɗannan abubuwa na faruwa ne kawai idan yanayi yayi daidai da faruwarsu. Shi yasa a kullum babu abin da muke yi sai dai kawai mu yi addu'a, mu zuba idanu, mu jira saisaituwar waɗannan al'amura ba tare da mun yi wani aiki ba. Mun kasa gane cewa duka waɗannan matsaloli da gangan aka shiryo mana su, kuma an shiryo mana su ne domin komai baya faruwa sai da sanadi. Don haka maimakon a bar mu yi rayuwa kamar kowa mu ci gaba, sai aka kirkirar mana sanadin domin ai wannan karni ne na 21. Ba dole ne sai an zo an yake mu da bakin bindiga da harsashi ba. Masibu za a yi ta sanya mu a ciki domin wawantar da mu. Yayin da muke cikin tashin hankali kala-kala, su kuma suna can suna kwashe mana albarkatu. Kuma kun san duk wannan saboda menene? Saboda duk wani ci gaban kimiyya da fasaha da kuke gani a yau a duniya to ya dogara ne da ma'adanan da ake haƙowa a Afirka. A bangaren abinci kuwa Afirka a yau ita ce take siyar da kaso mafi yawa na duniya. Kuma masana sun yi nazari cewa nan da wasu 'yan shekaru kalilan masu zuwa, sababbin ci gaban da duniya za ta koma amfani da su, babu inda za a samu kaso mafi yawa na kayayyakin da wannan ci gaba zai dogara da su face a wannan nahiya ta Afirka. Sai dai babbar matsalar guda ɗaya ce. Maimakon duniya ta gina tsabtataccen tsarin kasuwanci tsakaninta da Afirka akan duk wani arzikinta da take son mallaka, tsawon lokaci sai duniya ta zaɓi ta rike ci gaban wannan nahiya tare da sabotar da rayukan mutanen cikinta domin kwashe musu arzikin da Allah ya azurta su da shi, ta hanyar yi musu barazana, haifar da tashe-tashen hankula a kasashen su, kirkirar musu cututtukan zamani, sarrafa tsarin tattalin arzikin su, karkashe shugabannin su da hana su damar mallakar makamai da ilimi. Yanzu saura 'yan shekaru kalilan masu zuwa da duniya za ta shiga karnin sabuwar fasahar da kusan komai zai dogara da arzikin Afirka. Za mu ga wannan lokaci idan Allah ya nufa da ranmu da lafiyar mu zai zo. Amma sai dai idan ba mu yi wa tufkar hanci ba tun yanzu, ba lallai idan za mu iya taɓuka wani abu ba a wannan lokaci. Illa mu zauna mu yi ta kallo a talabijin yayin da duniya take karasa murkushe Afirka. Shin kuna son jin menene mafita? To kafin in yi muku bidiyo akan ta, ku fara yada mana wannan sako ya shiga ko ina a fadin Afirka, saboda muna so duk wani bakar fata ya san manufar mu ta matasan Afirka. Ku dangwala wannan bidiyo alamar yatsa, sannan ku yi wa nahiyar mu ta Afirka fatan alkhairi a sashin tsokaci da ke ƙasa. Ni dai kun san sunana dan Afirka, an haife ni a Afirka, ina alfahari da Afirka, kuma bi iznillahi sai idanuwan mu sun shaida ranar 'yancin nahiyar Afirka.